Fassarar. Salamu alaikum masoya abokai kuma yan uwa, barkanmu da jami'a da ku a cikin wannan sashe. Idan baka yi subscribe ba, idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci. To yau me ke tafa da mu? Abin da ke tafa da mu abu ne wanda zai baku nishadi da barkwanci. Kusan na gaya muku cewa a cikin wannan sashe na akafta kusan babu abin da ba za mu iya zuwa muku tare da shi ba. Kada ku manta dai wannan sashen na wato sharhi comment kenan, ku kafto mana comment ɗinku, ku kafto mana sharhohinku domin mu ji menene ra'ayoyinku dangane da wannan ɗauka. Da wannan nake cewa kafta. Kapta. Wannan lambar hallo? Kai, wai sau nawa zan kira ka ne? Ni da na ce ka sheke labanya da samyukta duka, me yasa labanya kadai ka sheke? Baka ji ina magana ne? Wato har yanzu baka sheke samyuktar ba ko? Ai da a ce ka sheke ta, da yanzu an samu gawata a saman wani ruwan. Haka ne, to na fahimta. Faɗa min nawa kake bukata. Yanzu nan zan turo ma, amma ka shege ta tukunna. A can nasara, Malam Vikram Aditya. Waye kai? Zakara mai ƙure ƙarshen wasan da ka soma tun farko. Ka buga wasan da kyau. Ko ma 'yan wasa nawa ne a ciki? Dan wasa ɗaya ne ya buga kuma ya gudanar da wasan da kyau. Ka nuna halasci, amma ashe idanunka na kan dukiyarta. Ka yi tunanin idan ka aure ta zaka samu dukiyarta, sai kuma ka zo ka gane cewar samyukta ne take so. Hakan yasa ka yi sabon shiri na raba ta da duniya. Ka shirya a kwamushe samyukta domin kashe ta zai iya jawo maka zargi. Wannan zaka kwamushe, ka ajiye ta a wajenka. Saboda haka samyukta tana fitowa daga kasuwar zamani aka kwamushe ta. Wannan shine asalin kwamshesheniyar. A yayin da ake haka kuma hallau ka shirya kwamishen ƙarya, a wannan kuma kana so ni ne zama makwamishin. Shine a madadin samyukta ka turo min labanya. A tunaninka ni wace ce? Mahendra Barma mai masana'antu kawuna ne. Domin aiwatar da kwamishenka na ƙarya dole sai na samu kaina a yanayi na buƙatar kuɗi. Hakan yasa ka shirya wa mahaifiyata wannan haɗarin. Lokacin kuma da na kira babanka ina neman kuɗi, kai ne ka kira 'yan sanda. Su kuma 'yan sanda sai suka raja a kwamishenka na ƙarya. Ni ne Sharar Chandra, jami'in aiki na musamman yan labai. Da hakan ka sa 'yan sanda suka yi da kwamishenka na ƙarya akan shine na gaskiya. Ba ma iya miliyan 5 ba, zan biya miliyan 500. Bayan na kira babanka na faɗa masa na ajiye yarinya a madakatar mota, kai kuma sai ka kira makwamishin akan ya je ya kashe samyukta, sannan ya jefar da gawarta a ruwan wajen. Amma da kaga gawar labanya a madadin ta samyukta, shine kake kiran makwamishin ka jiya aka yi haka. Haka zancen yake? Kai dakata, ta ya ka iya karanto tsari na haka? Sai ka ce a gaban gidanka na tsara komi da komi. Ka zargi labanya saboda ita ta zo gare ka, kan haka ta faru. Sannan ka zargi makwamishin saboda wayarsa tana hannunka. Amma ta ya aka kai zargin cewa duk ni ne wannan tsari? Ko tantiri mai basira yakan kwabar a yayin da kansa ya ɗau zafi, kai ma kuma hakan kai. Ni din ta wace hanya kenan na kwabar? Har yanzu kai baka gane ba? Kuskuren da kai gashi nan yana hannunka. Duba ka ga. Domin tabbatar da ni makwamishi ne, ka ci gaba da amfani da wayar da nace ka dauka. Yanzu kuma gashi da wayar na kama ka. Kafin yau ka buga wasa irin na gaggan tantirai. Yanzu ni kuma zan buga maka wasa irin na gaggan 'yan sanda. Ba fa filin wasa kake ba malam. A yana ta kake. Ni ai ba kuda ko sauro bane da yana kaza ta kama ni. Dan sanda ne.
idan baka yi subscribe ba idan baki subscribe ba to maza a garzayewa an tayo a suburbudo a kafta mana subscribe haka zalika a mazgi wannan hatimin na kararrawa ta yadda ko da yaushe da muka dora sabon dauka za a sanar da ku a daidai wannan lokaci